Sara mi Hajar ta me da ke? Ta mayar da ni bigi ba giru. Ke kuma wace ce Hajiya Sara? Ta yar karamar dakiya ce. Hajiya kin ji abin da take faɗa ko? Ta matukar raina mun wayo. Hajar dariyar me kike yi? Hanta cikin Hajiya Sara za ta fara kaɗa. Na shiga uku na lalace. A yana kin fara tsorata. Wata irin magana ce wannan? Sara da wa kike kama? Da mahaukaciya. Jibrin suwa suka gina babban ma'aikata. Muni nan. Na ji Matawalla ya ce a kore ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun sheke shi. Sara wai saboda me kike tsoron Hajara? Rushe ne za ta yi wallahi. To dan gutun makircin kifa. Ba zai tasiri ba. Saboda me kika ce haka? Saboda tana da matukar kaifin basira. Hajara bata san kina jin abin da take faɗa ba, amma ke me zaki ce mata? Allah ina roƙonka ka sanya hijabi a tsakaninmu da maƙiyanmu. In ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.